sai ana cikin magana sunan sai ya zo kamar me wa ma muhammadun illa rasulun qad min qabli rusul afa in ma ta'awwata talaqatun ala wa ma yaqulu ala qari fala yadur allah fi'aku ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa katiman nabiyyi ko ba shi bane shine ko shine yace allazina kafaru sallallahu alaihi wa sallam amalahu wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima ala muhammadin ko sallallahu alaihi wa sallam ko muhammadur rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يتقول في ذلك الله رضوانا to mu duba magani ba sai dai ana cikin wata magana sai a kawo sunansa amma ba a kira ba a ce ya Muhammad duk Qur'ani babu ya Muhammad duk Qur'ani babu ya Muhammad dan in dai mu zo muka kawo da ya Muhammad ba mun goge maka gaskiya ba kawo ta daidai ba duk Qur'ani babu ya sai dai a ce kalle a inda wani annabi ne kaje an ce ya Daudu ko ya Ibrahimu ko waye amma dai in dai ya Muhammad duk Qur'ani babu ko وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول عليكم مصدقا لما بين يدي التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد ko isa Allah ya ce ya yi rasulu balle kuma wanda da kamar rabbi ko kaga sunan shi ma ba nan kai tsaye a sunan shi ba an ce ya yi rasulu ya kai wannan manzo ko ya rasul la yuhzinka alladhina yusari'una fil kufri ko bari ya Muhammad babu ya Muhammad saboda me saboda darajar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yasa ce ya nabi faridul malikitan ko ya nabi jalil kufara ya nabi idza qadartum nisa ya nabi lima tarimu ya nabi ya ni ga tashin alquran ga tarin dewa kai mu ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to muna fata kamar yadda Allah ya kai muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya dawo mu da mu akan wannan abin zamu ga cikin hadisi akwai hadisi da Imam Bukhari ya fitar da shi Muslim ma ya fitar da shi annabi tsaya da wata Allah sabata a gare shi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna habu ilayhi min walidihi wa walidihi wan nas ajma'in iman ɗin ku bai cika bai zama mai imani 100% har sai ya kasance wato har sai ya so ni har sai ni na fi soyayya a wajen shi da iyalansa da mutane baki daya wato sai na fi soyayya a wajensa hatta kuna habu ilaihi min walihi wa walihi wa nasu ajmai wato sai ya fi son annabi fiye da ƴaƴansa fiye da matansa fiye da dukkan abin da ya tara duniya isa Allah subhanahu wa ta'ala cikin sura tauba yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa jan takshuna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu wala kujira in dai da ku fita ƴaƴanku da dukiyoyinku da matayenku da dukkan komai na ku na duniya na ku fita akan manzo Allah Allah to wala ku saurara azaba ta nan zuwa kusa to lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole sai an so shi shi manzon Allah aya ne a gare mu aya ne Allah ya so kawai da barki yasa Allah yake cewa laqad kana kun fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseeran ko wato laqad kana kun fi rasulillahi wato a cikin dabi'un manzon sallallahu a cikin rayuwar manzon Allah akwai abun koyi haka Allah ya ce a cikin rayuwar manzon Allah wannan adamu da kuto akwai abun koyi a cikin sa to wannan shi ne za mu faɗa darajar manzon sallallahu a takaice ko kuma za mu koma babban mu'jizar manzon Allah shine alqur'ani za mu zo mu kan darajar insha Allah a takaice saboda ban babu lokaci amma akwai ayoyi dubunnai akan da suke nuna daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to amma saboda karancin lokacin da aka bani bai da yawa zan takaita insha Allah za mu higa dojin alqur'ani wato alqur'ani shine babbar darajar shine babban mu'jizar manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'jiza da yawa daga ciki akwai mu'jizar da wato tsagewar wata wato yake tabbatar sa'atu wani shaqqal qabar wa in yaraw ayatan yurdu qulu sihr mustabi wato akwai tsagewar wata ya daga cikin mu'jizar manzo Allah daga cikin mu'jizar manzo Allah wato damo yayi magana a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam damo kun gani dabba da bai magana amma annabi da yake magana wallahi sai yayi magana to wannan ita mu'jiza ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to amma ne ba kan wannan magana ne akan alqur'ani wannan alqur'ani shine babbar daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yan uwa alqur'ani dole kowa sai ya ji yayi abin da yayi in mutum bai makaranta ya koma makaranta kar ka yadda ka bari a baka a baya
alqur'ani ajiya iya shi alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa iqra'ul qur'ana fa innahu yajuu yawm al-qiyamati shafi'un li sahibihi annabi ya ce karanta alqur'ani saboda alqur'ani ta alqiyama zai zo wato yana waraka ga wanda yake karanta shi a karanta alqur'ani ɗan uwa ji ayi alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam annabi yana so ya jana kanta masa alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam shi sa lokacin da yazo yana karanta alqur'ani wato yanzu yana karanta alqur'ani sai aljanu su suna saurara ko wa yasramna ilayka nafaran min din yastami'una alqur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallau ila qawmihim munzirin قال يا قوم إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه ويهدي إلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا رأي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم يقول قل أوحي إلي أنه استمع نفر من فقالنا سمعنا قرآنا عجبا القرآن ne annabi sallallahu alaihi wasallam kana karanta alqur'ani hima Allah suka ce kai mun ji wani ba Allah yana karanta wato wani abin karantawa mai daɗi abin mamaki inna samina qur'anan ajaba mun ji wani abu mai daɗi abin al'ajabi shine alqur'ani dan uwa aje ayi alqur'ani babu abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da shi sosai a duniya kamar alqur'ani saboda Allah ya ba annabawa da yawa littafai a gona bai taura a gona bai injila a gona bai zabura amma shi manzara san da ta shi a bai alqur'ani magana Allah kalam Allah ko magana Allah da ya tashi ya bashi alqur'ani to qur'ani kuma yayin dukkan shari'a ta duniya sai ya shafe ta ya ce to shari'a annabi za a yi ko shari'a annabi za a yi sallallahu alaihi wasallam sai insha Allahu akbar Allahu akbar alqur'ani ya ji iya shi alqur'ani abu ne wanda yake shi sa Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu mafi alkhairi da shine wanda sa alqur'ani kuma ya koyar da shi wato ya sa alqur'ani kuma ya koyar da shi to wannan shine mafi alkhairin al'umma to ku ruba gaba al'umma take ta qur'anin saboda qur'anin Allah sai ya bata wannan daraja shi sa Allah ya daraja malamai makaranta alqur'ani Allah sai ya daraja su saboda alqur'ani kuma shi ma alqur'ani ya samu daraja ne saboda saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba ka bane malamai da ku gyara ko ba ka bane alqur'ani ya samu daraja ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko alqur'ani kenan to mushi Allahu akbar Allah ya dawo dole soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan insha Allah da karshe dan Allah shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake yana dabi'u mafi kyau bisa Allah yake cewa so innaka la khuluqin azim ya rasulullah ka tabbata a dabi'u masu girma wato dabi'u nagartattu manzo Allah kenan yasa kowa inde kana so ka tsira tashi alƙiyama bayan ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasance kana koyi da shi in dai ka so manzon to kai koyi da shi ka so shi ko to kai koyi da shi annabi mai hakuri ne sallallahu alaihi wasallam annabi yana hakuri ka koyi hakurin manzon Allah annabi yana kyauta ka zama mai kyauta annabi yana yawan kanta alqur'ani ka zama mai yawan kanta alqur'ani wannan ya daga cikin sufufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta mutum ne mai hakuri mutum ne mai yawan kanta alqur'ani sannan manzon sallallahu mutum ne wanda yake mai hakuri annabi sallallahu akwai hakuri sosai to ya kamata kai ma kai koyi da shi wannan hakurin wato kowa yayi abin da zai iya gida hina wato fatakullaha masadatu kai tsoron Allah ba gwaran ikon ka baka saka yi ta abin da annabi baka saka yi shi ba baka saka kwatantawa ma amma ka kwatanta amma ka dan yi koya ne fatakullaha masadatu to dukkan wato dabi'a da kace an ce annabi yayi ta to kai gogare kai siffanta da wannan abu annabi ya yawan kanta alqur'ani ka zama mai yawan kanta alqur'ani annabi yana yawan girmama wato dattijawa ka girmama su annabi yana yawan daraja wato mutanen kirki ka daraja su annabi yana yawan karanta alqur'ani ka dinga karanta alqur'ani annabi mutum ne annabi mai hakuri ne ka dinga yin hakuri sosai a rayuwa ko ka siffanta da abubuwansa wannan shine jan hankalin zama da ɗan uwa dukkan wata sunna in dai an ta sunna ta arba kuma an ji an bincika an tabbata sunna ce to in dai an tabbata sunna ce to ayi ta annabi sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da kai yasa Allah yake cewa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ruwa gani fa Allah da malaiku suna mawa annabi salati to ina ga mu da Allah
Allah fa da malaiku suna mu annabi salati Allah da kansa ba Allah yana mu annabi salati shi daga mu shi yasa Allah a shi annabi yake cewa to ku yi wa mun salati ku yi wa mun salati musamman ranar juma'a a yau ta yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam ko inna allaha lalle Allah wa malaikatu da malaiku suna yusallu annabi suna wannan annabi salati ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wannan shine kawai a take muna fata Allah ya taimake mu Allah ya samu dace Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya kara masa soyayya a cikin zuciyar mu kuma da ma annabi yake cewa to kullun da yayanku akan wato soyayya annabi da kuma iyalan gidansa sai kuma ga ta alqur'ani ko soyayya annabi da mutane da iyalan gidansa da kuma alqur'ani saboda ba sa ruwa ba da annabi da qur'ani tare suke ba sa ruwa inda ka raba su to Allah ka halaka da annabi da alqur'ani tare suke kake ta karaba su mutum ya raba su ya halaka to muna fata Allah ya tabbatar da mu akan wato koyi da alqur'ani saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye wai me dabi'un manzo Allah yana da dabi'un alqur'ani annabi shi dabi'un sunni alqur'ani haka Allah ya ce to duk abin da ka tabbatar alqur'ani ne kuma ka tabbatar na alqur'ani ne to nan koyi da abin alqur'ani saboda annabi ya ce dabi'una sunni alqur'ani sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimake mu Allah ya samu dace wannan ga ina mu Allah ya kara masa albarka ubangiji subhanahu wataala Allah ya kara dawo da mu akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ita soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ana zuwa aljanna da ita tabbas ana zuwa aljanna ita to amma dai kowa ya kokari da Allah bayan ya so annabi sallallahu alaihi wasallam ya kokari Allah ya dinga yin abin da annabi ya koya ne kai koyi da shi kowa ne a cikin sunnoni a cikin abubuwan sana Allah a yi hakuri yan uwa in an so annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciya shi da wannan abu a cikin zuciya ke to sai annabi ai ba kake sawa ka ba Allah yake sa maka Allah ne yake sawa ba kake sawa ka ba Allah yake sa maka idan Allah yana rufaka da rahama Allah sai ya sa masa soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko dama shi abu a cikin zuciya yake to shi soyayya tunda annabi in Allah ya sa maka kai kokari kuma kai koyi da abin da annabi yake ko sai mu ga ta sha da kiyama wato muna cikin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna fata Allah ya taimake mu Allah ya samu dace mu duba mu ga kowa na duniya Allah mata hudu Allah yake yi amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa Allah cewa mata hudu zai wani kito Allah ku sabe da fanki ma tsara gumi da sai masna wasu lasa wa ruba fa in kito Allah ta ji wahidatan aw ma malakat aymanukum ko amma annabi ba mata shi nawa sallallahu alaihi wasallam ko okay ya nabi wannan ayat cikin suratul ahzab ya nabi kulli azwajika a cikin suratul ahzab Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ladhi إذا نكتم من قرأت ولكم على تاتونها ومتكون وسرسا النبي أن أهل الله لك أزواجك التي آتت أجورهن وما ملكت يمينك ما أفاء الله عليك وبنات